Assalamu alaikum. Shin ko kun san jaruman kannywood wanda asalinsu ba Hausawa bane ba? Ku biyo mu domin ganin jaruman kannywood wanda asalinsu ba Hausawa bane ba. Amma kafin nan barka da zuwa Hausa Trend TV. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku tabbata kun danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.